Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a channel ta Azita Tech TV. Mutane wanda suke ta'ammali da TikTok da kuma Facebook, mutane da yawa suna korafin cewa mai ai wannan applications din suna kasancewa mai suna cin data da yawa. So insha Allah yau bidiyon mu za mu nuna muku yanayin yadda za ka rage shan data ma wannan application guda biyu na TikTok da kuma Facebook. Amma me muna roƙon ku danna mana alamar subscribing sannan ku danna notification bell domin mai samun sababbin shirye-shiryen mu yayin da muka ɗora. Abin da za mu fara yi, za mu shiga cikin TikTok namu kamar haka. Yayin da muka shiga ya buɗe kamar haka. Wato na fahimci ka shiga cikin profile naka kamar haka. Bayan ka shiga ga wasu dot nan guda uku a saman nan sai ka taɓa su kamar haka. So idan kai scrolling ƙasa gashi nan an rubuta data sai ba kamar da kuke gani sai ka taɓa shi haka. To wannan icon ɗin sai kai toning nasa ya zama on. Yayin da kai toning nasa ya zama on, wannan zai taimaka ma wajen saving data da yawa yayin da me kake kallon bidiyo a TikTok ko kuma kake wani abu. Facebook ma abin da za mu masa shine me, kamar Facebook ma abin da za mu yi shine me, za mu shiga cikin Facebook namu kamar haka. Wannan shine Facebook namu, sai mu danna wato wannan alama ɗigogguna guda uku a saman nan wajen kamar haka. Yayin da muka taɓa shi sai kai scrolling ƙasa, gashi a nan wajen idan ku duba za ku ga an rubuta data saver, sai kai mai toning nasa on kamar haka. So wannan shine zai taimaka mana wajen rage shan data yayin da muke kallon bidiyo ko kuma muke wani abu a cikin Facebook da kuma TikTok.